abba ganga. Ni ba zan barke ba ko da ina kin yi mini, ko za a yi maza a mata za na yi juriya. Kin ga kina burge ni domin kin iya kwalliya, kina ban lokaci na zo ba kya shariya. Mukamin kole na kai ki yarda mu zamto tsintsiya, ni ba zan barke ba zan keke bakin ji sarauniya. Kike ce makurayi na ji nake sanyi na idaniya, kome kika so fada za ki samu kuna gaba daya. Ban ga kamar ki a kuri ba, shi ya sare yanzu ban yi miki kishiya ba. Da na sani na san cewa ba za na yi ba, da dai na baki soyayya ta kuma kin yi karba. Kina da farin jini kuma ki bai kushe ba, kuma zafi da sanyi a kan ki zan yi gwagwarmaya. Ina ta faɗa miki kin mini, akwai kyawuyar fara sannan a cikinsa da kwarjini. Zamana ne da ke na san akwai haduwar jini, da gidanmu da naku sun tabbatar cewa sun bar mini. Kwariya ta ba kwariya tunda kin ce da ni na wani, labarin zuciya fuska ce amsar tambaya. Ki sha kurbinki da alkawar ba za na guje ki ba, duka burin duniya ta da wuce samun ki ba. Ne kusanci ni da ke ban zo da shirin wasa ba, tuni ma na tabbatar babu ke ba za na yi rai ba. Ki kara kula da ni idan idan ba ke ba, ni na saka bai wuya gwanda ki sa da dadi.